معلجني النبي سليمان وكما بيكاي النبي با يا جي تي من النبي بجي يكام على الجنه با بيتي بزي يا كاما با و ان محمد صلى الله عليه وسلم يا كاما واني يا جرم ماني سبودا البركان النبي سليمان اما بيتي بزي يا كاما با اي دي ان يا تي سبودا البركان النبي سليمان يا تي كاما وا يعني almajiri koko muridi koko wanda yake al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu al'umma zamu ya mukama aljanni tunda annabi ya ci kamawa ne saboda yana girmama annabi Sulaiman ga fahimtan ku ga yanda dai na gina ku bayani ga yanda shi yayi bayanin shi da yanda yake bayani ayya ji ayya fadi take mu kenan wanda yake yana cikin al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana matsayin da yake yafi duk wani annabi fa ya san da aka takari to bismillah ma insha Allah to kan magana da yace wanda yake ya zama al'umma annabi yana matsayin duk wanda ya zama annabi ba gaskiya bane kuntu hayru umma urijat linnas fiyayin al'umma sune al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce don mun zama fiyayin al'umma mun fi annabawa ba haka nan ba to bari mu dauki wani kuma assalamu alaikum a to mishati bismillah abinda ke ciki wanda ke call daga madina ni yanzu haka na aje magana annabi sallallahu alaihi wasallam don naga kaman bai son ya aiki da shi to wanda yayya daina kama alijanum ya iya bani lokaci mu zauna a zo gidan television kaman hakan ga ya zo ya nuna ma mutane gashi ya kama gani ya kure jin jawsawa ina mai tambaya malam mai karama ka nuna mana karama karaman ne ai yau ga in aljanni ya shige wani na ga fit da shi duk wanda ya san yana da wani da aljanni ke tare da shi a kawo shi ga television ga zan ci kuma in kaji in aje ka ga da mana aljanni dan a dai akwai aljanni ka da kama shi a sashi cikin abu an kama an nuna ma kowa television ai ba kashe fitila fitilun a kunne ka ba yin jeni ai kaga wani abu da nan ban so in shiga ta wurin ban ne ina so amma yanda naga abin da tafiya ya kamata a fito da komai haka nan ne ka ba yin jeni saboda mu irin wani baka muka fi so ya kamata saboda inda annabi Sulaiman ya kama janni kamar da shi na Madina ya fadi kaga daidai na bayar saboda me ya zuna shi kaga akwai mutane kan mutane kuma akwai kowa da irin karfin da Allah ya bashi bari mu doki karfin da Allah ya bashi assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ya kuri wani ne kuma daga ina Adam Said Fadus daga Salga to ya mutan Salga alhamdulillah ko ana lafiya to kan haka mu ma muna mika gaisuwan taziya mu zuwa ga dangi na mawososo musamman sarki daga Tamale da Nana Awu da Baba Alhassan dukkan wanda lamari ya shafe su muna mika gaisuwan taziya mu bismillah to kuma muna amsawa satan mana shi wannan zancen malam Shamuna na'am malam Shamuna kan batun annabi Sulaiman ya taba alaka da aljannai yana mallaka aljannai yana harka da su amma bayan shi ba wanda dai yayi haka ina so ya koma kan ilimin abin ga faruwan annabi kama ulama warsatul anbiya shin maluma na gado shi annabi Sulaiman annabi Sulaiman ko ba sai zai maluma an kana fasara al'ulama warasatul anbiya ana magana ne kan maluma magadan annabawa ne in kuwa za a doke shi kan wannan annabawa kuma zai zama mafi gado annabi ko ya yi abinda annabi ya taba yi to shi ke bani mai bayani to bismillah maluma magadan annabawa akwai abinda ake nufi ko da dai ya doki min nahiyati kulli shay indai kana karatu ko wani fanni ake nufi to amma ainihin abinda ake nufi ana nufi game da batun islama ni baki daya bayanin musulunci da abubuwan musulunci da sauran karamu wanda yake madadin mu'jiza da sauransu to amma game da batun maganan da kake yin ga bai shiga cikin al'ulama warasatul anbiya don annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban annabawa to da ya kamata shi ya kamata mu gaji cikin kama alijanu wanda ba mu da wani hujja da zamu gaje shi to dan shin kana da wani wanda ke kama alijanu in kana da wani mai kama alijanu ka kawo shi kan television station Alhaji Papa na gayyatar shi yazo ya bunga kuma malam ya ce batun kama ake nan gaba
a batun wannan muke shi dai ba ka saurari abinda ake ciki ba kenan dan shi malam fatawa ya ce ya kawo wani mai kama alijanu dan shi muna abun ga a to bari mu doki wani kamin mu shigo gida mu doki malam fatawa na kai to bismillah assalamu alaikum amma alaikum salam barkanku barka ka dai a game da wai mutun na iya kama alijani na'am alijani dai mutum baka iya ka ganshi ma don Allah madaukakin sarki da kanshi ya gaya muna cikin ayan Qur'ani cewa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum shi aljani da yaran shi suna ganin ku ta inda ku baku iya ku ganin shi to ta wani hanya kai zaka iya kaga aljani har ka kama shi wanga babi ne na damfara ku yi sabi sabi ku yi mini gafara ehe yau aljanna cikin wuta aka halice su mu kuma cikin yumbul laka da ruwa kaga ruwa da laka ko ba su haduwa to ta kaka kai zaka iya hakka kama aljani ehe kaga wa'in ga ba su gamuwa to shi yasa Allah ya samu da ajiya haji baba to wai saboda ramin karamci lokaci Jamila dake Jamilatu dake Jamilatu Isa dake takuraji inji da boy wai na miki barka da warhaka malam mai karama sauran minti daya mu kare menene maganan ka na karshe kamin kuma mu sanar da jama'a in Allah ya kai mu gobe karfe 10 Alhaji Shamsun Kwakwa yana sadda maulidin mahaifin shi daga Kufreduwa gobe karfe 10 ana gayyatar jama'a duka daga Kufreduwa a karkashin jagorancin Alhaji Shamsun Kwakwa yana maulidin mahaifin shi Allah ya mai rasuwa Allah ya jin kanshi Allah ya ramashe shi Allah ya ba mu iko gobe mu je Kufreduwa bismillah na karshe dai game da yanda wani ya ce wai ba ya kama aljanni aljanni yana ya kama shi sosai saboda aljannai ma suna shige mata suna shige namiji kafin miji ne kuma ana ya kama shi kuma ba wai ana kama shi a fidda shi bane ana kama shi ne kafin miji ne ba ana karatu a kore shi bane ana karatu ne a ajiye shi kuma a wani suna ya kore shi wani kuma suna su kama shi su ajiye so an kama shi haka mutane sun gani ko kai kaje zaka ba za a kama shi kaman da an rabko shi da igiya bane kai yanzu an aka ajiye kwalba ko aka ajiye wani kwando in aka yi akwai yanda aka yi in aka yi aka cire minkan jimin shi na kara abu ya fita jikin shi ya shiga aka gani yayi da idon ka ko thank you amma kuma kankan kamar yadda aka ce aljanni ba ka gan shi physical haka amma kai malamin kai ka san aljanni ya shiga ciki saboda yanzu ga in dai akwai yanda aljanni ke yi akwai sifan da aljanni ke yi ya fito da shi ka fahimci ni aljanni kuma yana ya fito da fata daban-daban to ba dama saboda fata-fata daban-daban lokaci ya kwace amma kuwa in mun bude Peace TV nan zuwa 7-2-3 irerin shiri haka duka mun kawo shi saboda mu wasa kokolwa malam Shamuna mutai da maganan ka na karshe eh to magana na karshe ne duk wanda yace ana kama alijanu me shi nan kaman yana magana ne bayan alqur'ani amma kuma yana magana bayan alqur'ani kuma muka bi waje mun gayyaci duk wanda yace yana kama alijanu yazo mu zauna ya kama alijanu duniya su gani maganan da yake da shi ke to wai laifin dadi karewa wa in ka ce kana kamawa wai ga fili ga mai doki a zo a wasa kwakwalwa amma ni dai ban ce ba bayyawa ban ce ba to za ku iya in kuna da wani shawara ko wani karin bayani har waya akwai mai gida da ball za ku same mu kan 024-2357-618 number da ball kenan kuma number na 024-927 guda fudu godiya nake musamman zuwa ga wato abokin aiki na Sanusi wanda yake wancan mako ya muna zama nan ya ka muna shiri mai kafirwar gaske musamman kuma Shola Hamza da Halidu daga Kumashi da sauran jama'a duka da suka kalle mu muna mika gaisuwar mu zuwa gare ku dukkan zantutuka da muka yi mu ma mutane ne muna cikin rarrafe ne inda muka kuskure a gafarce mu in kuwa akwai gyara saboda shine muka ba da number mu kan haka godiya muke Allah ya saka da dukkan jama'a da alheri Allah kuma ya sa marance waɗanda za su duba su fahimci lamarin saboda su ba mu rayi wanda yake za mu tafiyar da shirin mu yau da kullu babu shakka ku kasance kuna duban kuma Peace TV nan kowane lokaci saboda ba da bata lokaci ba za mu kawo muku wayansu shiri masu tarwar gaske kai Allah ya taimaki masu taimakon addini nan za mu dasa aya mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu kuma sabon bakwai in Allah ya kai mu za mu zo mu hira da ku Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم bai tabbata da zaune saye ba kuma bai yadda a tada zaune saye ba cikin kowane irin lamari zabe ke fuskantar mu ga Allah ya sa Ghana kasa ne mai zaman lafiya kasa ne mai kwanciyar hankali yau in kai kaso ka bata wannan kwanciyar hankalin da Allah ya ba Ghana to Allah ba zai yadda kai ya kai haka ba rashin kwanciyar hankalin zai zo kanka ne kai kade kuma babu wani amfani da zaka samu isa ya kuyan uwa musulmi yanzu hankali yana kan mu yaya za yi a samu zaman lafiya in ana neman rashin zaman lafiya sai a zo wurin mu amma in ana neman jin dadi sai a je wani waje to kar ku bari a yi ta amfani da mu wurin rashin zaman lafiya ku bari mu nemi kwanciyar hankali don mu ke kan addini na gaskiya kuma mu ke kan addini nan na zaman lafiya a samu zaman lafiya wurin mu sai sauran su yi kwaikwaye da shi ya ku matasa addini na son ya ci amfanin ku annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son ya ci amfanin ku iyayen ku na son su ci amfanin ku isa ku nemi zaman lafiya ku samu zaman lafiya cikin rayuwa wannan shine zance na wassalam